banda tamkar yake abokai ni da ke ne muke abotar mu da ke tayi karfi Salima ba zan musulta ta ba dai banda tamkar yake abokai ni da ke ne muke abotar mu da ke tayi karfi Salima ba zan musulta ta ba Salima kin fi taurariya a kyauwa ne na zinariya kyakkyawa ce gwanar kulliya ga dumfur babu tun zolaya kyawun ta kamar balarabiya ɗawi sun ma'aya sallama Salima mun fito sun gani kainuwa ba wai da shi nan mutum ba ban da tamkar yake abokai ni da ke ne muke abotar mu da ke tayi karfi Salima wajen musulta ta ba halin ki yasa nake ji da ke dan ke ai baki girma na kai kowa ai yaya ba ne da ke baiwar Allah cikin rai da ke autar mata abokai muke shi yasa bai dukanki nake kullum in na tuna ne da ke sai in ji kamar in zo ne mu gana ai daban ne da su maganar ki ai daban ne da su tafiyar ki ai daban ne da su yasa ga kinan babu su matsayin ki ma daban ne da su ke kin zama mar'atu salihah Salima kamar ki za ta yi wuya a wannan zamani kin biya dai ban da tamkar yake abokai ni da ke ne muke abotar mu da ke tayi karfi Salima ba zan musulta ta ba abokin shawara na da daɗi wannan ne Salima Faruku yau abota ta sabu yan uwa abota ce kamar so nake muku zancen gidi Salima Faruku shawara kurke dai dukkanin gaskiya dai banda tamkar yake abokai ni da ke ne muke abotar mu da ke tayi karfi Salima wajen musulta ta ba Salima Faruku dai abotar ta ku tana sakan murmushi Allah ya kawo da zafin kishi ya'yan manya Salima da Faruku kun zarce miyar karkashi kun zarce shan miyar karkashi musti ne dai abokin kuna ce Allah kawo da zafin kishi dai ban da tamkar yake abokai ni da ke ne muke abotar mu da ke tayi karfi Salima wajen musulta ta ba addu'a kullum kike yi mini in zarce maza a dama da ni in bar kauye in koma a birni Salima farin ciki ya da dudan kullum ai ina ci gaba Faruku shine ne ku gane wata ran za ai da mu za ai ne da mu kai banda tamkar yake abokai ni da ke ne muke abotar mu da ke tayi karfi Salima wajen musulta ta ba abokai ni da ke ne muke abotar mu da ke tayi karfi Salima wajen musulta